Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da warhaka. Bidiyar Hausa TV ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta haka ne za mu rinka samar muku sababbin shirye-shiryen mu cikin sauƙi. Mun gode. Ai farati. A juya. What? A juya. A juya. A juya. A juya. What? Mali,